Warahmatullahi wabarakatuh. Barka da warhaka, barka da yau na ku Abdul mai waka ne ya zo muku da almi. Bismillahirrahmanirrahim. Yan uwa da mun arziki barka mu da warhaka, barka da yau ne muku kowa da kowa fatan alkhairi. Yau maganar namu akan yadda za ka yi edit ne na hoto, ka yi fasta ba tare da irin ka tura ma wani ya tura maka ya yi maka ba, ka biya shi. Da farko za mu fara da application guda ɗaya wanda ina amfani da shi, kuma indai za ka fara amfani da shi hakan zai ƙara ma ƙarfin ka samu damar biyan buƙata yadda kake so. Karan cika ku da surutu mu je zuwa. Da farko za ka je Play Store, ka sauko wani application ɗin, kowa ya san shi. Na shiga cikin shi zan sake fita sabida a san sunan shi. Gashi nan ya buɗe ma fuska ga abin da zai buga, sai ka cire. Na hotuna ne wanda na riga na yi, wanda wasu ban ɗauke su ba. Yanzu misali mu je in ɗauki hoton wannan hoton. Zan ɗauka, gashi nan zai bada kibiya nan gaba sai ka danna. Gashi nan zai tafi. Alal misali kun ga gashi ga yadda ya wanke shi. To, editing nake so in yi, yanzu gashi nan. Kana so in na ga dama zan iya juya shi, in na ga dama zan iya bar shi, zan iya danne shi in matse shi ko kuma in mai haka. Irin ra'ayina da yadda nake so. Amma dai tunda guri nake babu matsala. Komai kenan. Yauwa sai nan sai ka shiga nan wurin. Nan gidaje ne gasu nan. In ka ga dama za ka iya ɗaura mashi wannan irin ka saita shi. Irin gashi nan irin kana iya cewa ma irin kaɗan kishingiɗa ne ko bata hutu ko wani abu. Gashi nan gidaje kala kala sai wanda kai ra'ayi ka ɗaura. Gashi nan. Gashi nan. Sai gidan da kai ra'ayi ka ɗaura. Gashi nan. Gashi nan duk inda ka shiga za su baka gidaje ne. Gidaje ne gashi nan. To amma mu ba nan dai kai ya kama ba. Gashi nan gidaje za mu ganka wata jeji ma na daban. Gashi nan za mu gani. Mu ba nan ya kama ba. Akwai abin da nake nema gidajen irin masu buƙatar studio ko masu waƙoƙi ko wani abu. 6 da. Gashi nan. Yanzu za ku zo ra'ayin kanku ne ku shiga irin mawaƙa. Wannan ma yana da kyau ace ka yi fasta a kan shi. Okay? Okay. Mai wata wasu iya wasu ba su iya ba, kana son ka wanke hotonka, hoton abokanka waye da irin ga dai gashi nan dai. Gashi nan duka akwai abubuwa da dama irin kala kala da mutum ke buƙata. Gashi nan kana iya fitar da hoton ba wai dole sai ka wannan ba. Kana iya fitar da shi. Gashi nan kun ga fuskar nan ta yi kyau sosai. Gashi nan. Gashi nan. Gashi nan. Ko wannan abu ne kana iya sauke hoton ya zama hoton ya maka yana irin masu studio. Wannan fuska ne mai kyau. Kace za ka yi aiki da shi. Za ka yi ɗauki wannan masaran. Gashi nan ka ɗauke shi ya yi irin faɗi. Gashi nan an gani. Okay misali. Akwai abin da nake nema ganin shi abban yi ba. Gashi nan. A'a ba shi bane. Gashi nan. Abubuwa da dama za ku gansu. Gashi nan. Kala kala. Irin misali dai. Kawai misali nake bayarwa. Yadda mutum za ka ga kana wucewa irin gashi nan kala kala ne. Na studio waye duk dai gashi nan dai. Waɗannan kaloli ne gashi nan. Sai ra'ayinka abin da ka zaɓa ba wai ra'ayina ba. Kana son ka wanke hotunanka. Okay? Yauwa. Misali mu je wannan hoton zan wanke ne. Zan bar shi a nan. Yauwa. Music. Gashi nan. Gashi nan duk abin da kana son ka ɗaura hotonka akan
fasta na waka ko wani abu irin haka. Gashi nan. Gashi nan. Kun gani? Misali abin yayi kyau yadda ake so. Gashi nan. Okay. In kai gaba gashi nan. Irin abubuwa dai gasu nan masha Allah tabarakallah. Yanzu na wuce wancan ba amma dai babu komai. Akwai gidajen da nake nema. Ina ganin a wannan ba. Na ɗan manta sunan wurin ne kaɗan. Amma na san ina tafiya in sha Allah zan yi katari da wurin. Okay. Nan duba su wani amma dai game ra'ayi dai in ya zo. Misali za ka tsaya kalla in kai haƙuri. Za ka koyi duka abin da ake buƙata a kai a cikin nan. Okay gashi nan. Misali yanzu ina buƙatar in sake ɗauko wani hoton zan haɗa da wani. Irin misali na wanke hoton ko abin wankewa. Kawai kana zuwa za ka zo ka danna nan gidan hoto. Zai kawo ka nan ga gallery nan. In kai haka sai ka danna mashi ka bashi dama. Gashi nan. Misali ina son in sake haɗa da wannan hoton. Ko a'a wannan hoton shi ma nashi ne zan iya haɗa da shi. A'a ba shi nake so ba. A'a kawai dai bari in barshi in haɗa da wancan nan. Al misali. Kun gani? In na so zan iya haɗa hotunan shi guda biyu. Ba lallai dole sai yi wancan ɗin ba. A'a in kai haka ma ka gani. Masha Allah fuska ya fito da kyau. Na haɗa hotunan shi guda biyu kuma a wuri ɗaya. Misali ra'ayinka ne. In ka ga dama za ka iya ɗauko hoton ka aza ka yi waye irin dai misali dai. Yauwa. Yauwa gashi nan. Nan gashi nan. Za ka iya yin hoton can bai maka ba sai ka ɗauke shi. Nan ba wana ba ka buƙata sai ka dawo. Gahin ka fuska nan normal kana iya haɗawa. Misali. Yauwa gashi nan da irin dai kun fahimta dai zan barshi a nan. Misali to za ka ɗauke shi daga za ka irin bara in koma can. Kai abin da nake son in nuna muku. Yauwa ko a kala kake son ka sake gashi nan. Abubuwa dai in ka shigo in sha Allahu za ka tsaya in ka za ka kula za ka fahimta. Misali sai ka yi haka. Misali nake a hoton bai maka ba. Nan kana son ka ɗan samu hoton wata kala irin wadda za ta ɗan ƙawatar da kai irin haka. Nan ta hau ne. Gashi nan. Nan ta hau ne ba za ku ba lallai ku banta saboda ba a dama ba a ƙawata irin ta hasken gashi nan. Irin dan ta ɗan samu wurin irin ɗan kala kala dai haka. Nan dole ne sai ka biya. Gashi nan. Irin za yauwa dan ta ɗan saka buji buji. Ra'ayin kanka ne irin ka fito da ita ko ka ƙara ta ko ka rage ta ra'ayin kanka ne. Wannan shi ne ra'ayin barci a gani. Yauwa. Gashi nan. Nan wurin. Yanayin yadda za ka ƙara haske ne ko in ba hotonka yana da duhu ka ƙara mai duhu ko a'a ka ƙara mai haske yanayin ka ne wannan ra'ayin kanka ne. Abin da haka dama shi za ka yi. Irin ka ƙara mai gashi nan. Wannan ra'ayin kanka ne. Yadda ka so haka za ka yi. Irin haske ne rana abun yayi yawa gashi nan dai. Misali haka. To ni wannan haka ya mun bari in ajiye shi. Yauwa. Gashi nan. Na kammala a nan. Ina so zan yi zagi ko a'a misali bara muku wannan misali takaitacce. Irin wajen kana son ka ɗora wani ko a suna na kake son ka rubuta. Bara in rubuta saboda bara rubuta sunan shi. Abokina ne. Aliyu. Ina yin canza mai logo. In yi haka wannan ra'ayina ne. Gashi nan. Ina so zan iya ƙara masa sunan shi girma. Gashi nan. Gashi nan. Abin akwai burga fa sosai. Ko a'a kana son kawai ka ɗora mashi wani suna naka na daban kake ra'ayi. A'a ko yanzu misali don wannan sunan yayi mun shi ke nan sai in yi haka. Irin ra'ayina ne. Wannan gashi na ɗora can na ɗora nan. Wannan ra'ayina ne. Gashi. Yauwa misali yanzu gashi nan sai nake son in samu irin fasta.
gashi nan. Nan waƙoƙi nake yi, waƙoƙi nake yi, me nake yi? A'a zan zo ne in zaɓa ne abin da raina ya mun sai in ɗora. A'a hoton nan ina son in aza mai gilashi, ina son in ɗora wani fasta a kai. A wata tuta wata ƙasa nake son in ajiye gashi nan. Me nake son in ajiye? Abin da na ga dama, abinci nake so in gani a kusan hotona, me nake son na yi? Wane ra'ayina ne? Gashi nan zan zo in duba. A ɗan soyayya ne ni, a'a sabo ne waye, me nake son in yi? A'a to wannan ra'ayin kanka ne, shi za ka zo ka duba. Na in kana buƙata sai ka aza. Ni bana buƙatar ra'ayin azan komai yauwa. Ko kuwa a'a ina son in ɗan tsai da hotona ne irin in yi mai haka clear. Irin kunga yadda yayi wannan gashi can ga wancan babban amma kuma ga wannan ya fito a sama. Ra'ayina ne wannan. In na ga dama gashi nan ga gidaje nan zan iya mai haka, zan iya mai haka, zan iya mai haka, zan iya mai haka. Wannan ra'ayina ne in na ga dama. Wannan shine. A'a ina son canza maku inda na aza shi kala to ni bana ra'ayin haka. Zan mai da shi a yadda yake. Alal misali kenan. Yauwa gashi nan kala kala mutum yana buƙatar ka aza yanayin yadda kake so kai gashi ma nan in so kake ma kai irin wanda za ka ɗora a Twitter ko a waye ko a Facebook irin dai gasu nan duk abin da kake buƙata za ka yi. Misali bara in yi nau haka. To shi kenan na ce bara in yi saboda mene ne sa na ce bara in yi haka saboda akwai abin ya ma zo wannan ya tana akwai inda nake son in aza hoton zan je na kai shi na aza. Ko ko ne haka, ne haka yayi girma amma na bar shi a haka ina tunanin akwai yadda zan yi. Wannan nan kai shi gashi nan a ga fuskan waya kake son ka aza. A'a so kake kai folder ne da shi wannan ra'ayin ka yana nan da bras sai dai ban a jiki bana fito. Yauwa misali kenan yanzu gashi na dudduba hotona abun me nake buƙata, me yake so, me yake so irin dai gasu nan abubuwa da dama da zan yi. Yauwa sai na ajiye. Ya gama sacin yanzu na ajiye hotona. A'a shi yaron nake son in yi shi a Facebook ko ko a WhatsApp nake son in ɗora shi a Instagram nake son in ɗora shi a Instagram ko ko a ina nake son ɗora shi yanzu sai in danna shi haka. Wannan Instagram ne zan iya duba. A'a na wannan duka ayi ni ina amfani da wannan Instagram na san guda ɗaya ne duka kowane na ɗora ma yanzu gashi in na ga dama zan iya sharing duka wanda ke Facebook irin ya gani cewa na yi status misali. Wannan bara in cire wannan misali yauwa wannan misali gashi nan kuna gani kai tsaye zan iya danna musu don haka na yi status na tura musu wannan saƙon. Okay ba matsala sai in danna okay. Yanzu misali wannan shine account ɗina na Instagram mai buƙatar following ɗina yazo yayi following ɗina in sha Allah. Ina matuƙar godiya na gode sosai. Ku duba ba nan mabiya gare ni sosai ba amma da Allah ya taimaka zo mun following ɗina ina matuƙar godiya na gode sai wannan kuma mai buƙatar YouTube ɗina gashi nan da ka zo ma za ka zo ka danna directly ba sai ka tsaya ka ba kanka wahala ba. Da ka danna nan in sha Allah zai kai ka YouTube ɗina gashi nan ina yi muku fatan alkhairi in sha Allah. Yauwa mafita wannan fannin saboda ba nan muke ba. Yauwa mun sake dawowa ba misali daga hoto na mun wanke yauwa. Misali ga hoton mun wanke. To fita zamuyi daga nan daga cikin application yauwa mai buƙatar sunan application ɗin gashi nan. Bara in je in rubuta muku shi saboda ni zama zan iya karanta sunan nashi. Oho dai gashi nan dai. Okay. Yauwa me nake nema? Play Store. Nawa Play Store ne yake? Jama'a sai kun yi haƙuri. Okay mai neman application ɗin bara mu gani. Yauwa Bangkok. Na ga da alamun shi ne wannan. Yauwa gashi nan. Gashi nan yauwa. Gashi nan ya fito muku da shi. Gashi nan. Yauwa ba ta sauka in ka zo nan da application ne wanda ra'ayin ka yima za ka iya sauka amma me at least yanzu nan gaba za mu muku bayani ne akan wannan application ɗin.
bar shi insha Allah indai bayani ya zo a kan shi to zan sauko shi irin in nuna muku. Ga mai buƙata kuma cikakken bayani insha Allah zai iya tuntuɓa na bayan ya kalla. To ina muku fatan alkhairi ga da application ɗin ni da ke na riga na yi download ɗin shi kai tsaye da na shiga shi ma zai zo mani. Naku Abdul ina muku fatan alkhairi insha Allah. Wanda bai fahimta ba yana iya neman ƙarin bayani insha Allahu zai samu daga gare ni. Ina muku fatan alkhairi insha Allah.